Shan giya da taba sigari ba abu ne mai kyau ba, yana kawo ciwon kansa, saboda haka guje shi a kiyaye. Good morning, sir. Good morning. Yalla bai barka da zuwa. A barka da safiya Allah bai. Barka da Rajan. Ya aka? Madan tana da tana jiran ka. Nagode. Barka da safiya mada. Barka da safiya Malam Costa. Nagode mada. Ka gabatar da komai. Nagode sosai. Dangane da inda al'amarin yake tafiya muna kokartawa. Dangane da wannan al'amarin ya kamata a gaggawan gabatar da aikin runduna. Yi magana. Madam, yanzu ga wannan rahoto ne na bangaren fasaha. Ya shafi abubuwa da yawa, bangaren tsaro, bangaren ta'addanci da kuma makamantansu wanda suka shafi waɗannan. Ya danganci lambarin Yakub Habibi da wani makamantansu haka. Allah a saurara da Allah, dan naka tukuna a saurara da Allah. Yanzu dai gashi nan dangane da dukkanin al'amarin da yake tafiya. Mun sanya ido al'umma ga sanan kowa da kowa ya taru, ana so a ga menene hukuma za ta aiwatar game da wannan al'amari da ake. Saboda haka dai mutane suna nan suna ta tsokaci game da cewa wannan ta'addanci da ake yi lalle ba sa jin daɗin sa, ya kamata gwamnati ta dauke mataki. Yanzu haka dai bari mu gani shin menene za a aiwatar game da wannan al'amari da ke faruwa. Yanzu haka a cikin wannan gida al'amuran suna ta wakana. Yanzu haka dai ba mu san menene zai biyo baya ba, shin kuma menene za a aiwatar ba. Don haka ku biyo mu don jin menene zai wakana zuwa nan gaba masu kallon mu. Ga al'umma nan gaba ki ɗaya an tsaya an yi jungun-jungun ana ta famar ele ana jira a ga shin menene zai wakana a wannan guri. Idan an yi musu abin da ya kamata shikenan, idan ko ba a musu ba lalle suna firjin cewa za su ɗauki mataki mai kwari akan gwamnatin wannan jiha baki ɗaya da kuma ma'aikatan da suke yin wani al'amari. Yanzu haka ne mutanen gari sun fara zargin hukuma game da wani al'amari da ake yi, domin suna ganin cewa su ne ba sa ba su kariya yadda ya kamata a wannan yanki baki daya. Barka da safiya Allah bai. Barka da safiya Allah. A barka da safiya Allah bai. Spider. Yalla bai. Ka shirya yanzu za a fara komai. Shake ne labai. Shagwa. Yaya aka yi? Yalla bai shagwa ce ta mun kamari. Barka da labai. Ai abubuwa ne sun yi kamari, amma dai za mu iya bakin kokari yalla bai. Spider, kada ka manta cewa muna aiki ne ga al'umma. Ya kamata ka yi kokari ka buga rol ɗinka yadda ya dace. Ya aka yi? Yalla bai. Ai babu komai, ina tunanin yadda za a bullo lamarin ne. Ai shi yasa na dan ci abu shi kenan. Haka in yayi. Kana nufin mahaukaci ne shi? Bare kuwa. Wato mahaukaci ne? Mahaukaci ne akan wannan kasar. Wannan kasar India ita ce rayuwarsa.
abin da muke so ba kawai in ka yi wata hayaniya ba wani da zamu da ita ba kawai a mana abin da muke bukata Yaya aka yi? Ya aka yi maka dakata a nan gudan? Wayo. Kai. Gaba sai rinka tuke da ya ga dama saboda mun tsaya nan gurin kawai sai ya wuce abinsa.